ba shi da dutse a rima gida karmu bu mai gurgunta gida na zai bu ya bi zo da shiri ya ba shi da dutse suna ta jira yau bi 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 ita ce da gida ka ku ba ni kidan gwal zan bujimi ba shi da dutse a rima gida da ku ji na aradu mu kai mu wasu ba shi da dutse a rima gida ba shi da dutse a rima gida ba shi da dutse a rima gida na zai bu ya bi da waje da gida ba shi da dutse a rima gida Mashi da dutse a rima gida Mashi da dutse akwai maganar mu ciki Mashi da dutse a rima gida Ka kuka san wahalar kowa da ya sha Mashi da dutse a rima gida Ya ga dama bibibi da tazo Mashi da dutse a rima gida Ina ne ban bi da waje da gida Mashi da dutse a rima gida wahala FTC yunwa Sanan ya FTC yaudara bare Shi wanda Nazimi ke takara da shi irin zuwa kotu ma ta ishe shi bala'i na daukar rigima yadda ka san dage wajen fada yadda ka san tsera wajen sakata ta kuɗa da mutane kullum kuke da ruwa yake wannan haka yake daga nan har zuwa rana asabar Allah kade sai mu garar da za su shore kun ma fara a dutse ni tsina kwana mutane nan sun je zuwa da gargawar ta hanya cikin dutse to Allah ba mu kariya mun zan ta kai da ba mu ba san matsala hin ba kana san da duk shi ne duk ba ai ba sai da aka ce za mu zo da nazifi da fatan Allah ya taimaki wannan yaro nazifi yaro ne mai biyayya mai da'a wanda ya san darajar jama'a idan kuka ga ana ko za ku mu ga mu yi shi muka so al'umma dan zai ga da gida to mashi da dutse na ta kira dan karmu bu mai gurgun da gida mashi da dutse a rima gida karmu bu mai gurgun da gida ina zai bu ya bi zo da shiri ya mashi da dutse suna ta ta yau bi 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 ita ce da gida da zanya batun mu barta ta na kawo kai na kamar yadda na gaban san lokaci domin in yi muku biyayya na zo yau tare da dan takara dan danku anan mu Alhaji Najibi dan bi mashi domin in nemi alfarma da Allah da Allah mu hada kan mu waje ɗaya mu ta tudu nan mu wallahi mu hada kai waje ɗaya mu ta tudu nan mu waɗannan mutanen dama ba aikin su bane aikin mu ne shi yasa saboda arzikin muna da shi ko muka san darajar irin shi dan adam saboda shi ne arziki gaskiya ne su da suka zo kudi suka zo nema shi wanda Nazimi ke takara da shi irin zuwa kotu ma ta ita shi bala'i na daukar rigima yadda ka san dage wajen fada yadda ka san tsera wajen sakata ta kuɗa da mutane kullum kuke da ruwa yake wannan haka yake har ya ma ba su gama neman kuɗin ba shi ya sa irin babu ba a rika zaki ku sai wata shi al'umma sannan ga mu ɗauke ta sannan Allah ya hana a yi daidai ga bakin ciki Allah ya hana a yi daidai ba don komi ba saboda an saba ba da mu muka yi daidai tun daga farko har ƙarshe gaskiya ne gaskiya ne Allah ko zano mun ki ba ta gaskiya to a yanzu mun ba ba da kawai wallahi tallahi to mu kan da mu tsare mu rasa mu yi da mu Nabibi kuma yaran kirki ne wallahi da yaran banza ne zan gaya muku an zo an bambanta muku tsakanin jam'iyyar mu da wancan jam'iyya an maida ta kamar ita ce jam'iyyar musulmai jam'iyyar masu tausayi jam'iyya mai son talaka to mun shekaru 16 da PDP ta yi mulki ba a samu irin wannan yanayin ba amma kasa da shekara biyu yau ba